Mai gida barka da warhaka. Yawa barkan ka da yalla bai. Ina fata na same ka lafiya. Lafiya kalau. Ya sunan mai gidan nawa? Sunana Ibrahim Garba Edi. Masha Allah. Mai gida ya ra'ayin naka yake yau a Najeriya? To ra'ayina a yau a Najeriya gaskiya kullum sai dai mu ci gaba da addu'a saboda halayen da muke tsintar kanmu a ciki. Saboda waɗannan abubuwa da suke ta faruwa na bandit, na tashin hankula, na kidnapping, na ƙarin kuɗin litan mai, sannan kuma kullum a jihar Kano mai adai sau in ya fito sai ya sai wani receipt na naira 100, kuma ta yiwu a lokacin da ya fito 'yan karota za su kama shi bai yi aikin ko sisi ba, kuma za a rike shi a ce sai ya sai receipt na 100. Ya kamata a ce shugabanni mu ma mu dinga tausayawa na ƙasa da mu. Wannan matsala ita ce ta sa za ka ga mai a daidaita sau in ya ɗau fasinja baya tausaya mai, saboda shi ma yana ganin waɗanda suke ƙarƙashin gwamnati ba sa tausaya musu. To dole gurin da ka saba zuwa a naira 50 mai a daidaita sau zai ce ma naira 100 ko kuma ya ce ma naira 70. Idan ka tsaya ka lissafa kuma ba laifin shi ba ne, shi ma idan ya zo gidan mai zai siya ya saba siyan lita a nawa, amma yanzu litan mai ta koma naira 160 har da 5. To ya za a yi komai ba zai cakuɗe ba a ƙasar nan. To alhamdulillah godiya muke mun ji kukan dan uwanmu, muna fata mai girma gwamna zai duba